ai maza ka abun da nice a can sama hanya nan kuwa ka gane ko oke ya kyau ba mu tsara yanzu na gina ne assalamu alaikum barka lafiya lau majiya ya hanya gode Allah to wallahi jin dadin shi ya office to wallahi office to aiki sha na yana ta daidai kamar yadda ya kamata kin gane ya ina bibi wallahi ta je makaranta to ya karatun nata wallahi to dama to yaya ne lamarin karatu ina nan ya daidai a can ofis ina yana jin labarin cewa wani yaro shi ne kuma cewa soyayya wallahi ko jiya da yamma ya so ya bai tarda ka ba ma da salamu alaikum alaikum assalam na gida ya barka ya ne dama war gida barka kaka ne magana ya tsanta ku amin amin yanzu haka ne tana sama karatu tana nan karatu wallahi gaskiya mai gida na zo in ga ma wata magana na iya tsanta ku ko hatara da ita haka ba haka nan ba tana son ta yi karyan ku ne kuta wallahi ajiya wallahi ko ke kina shi wallahi ke ja ku kula da ita wallahi ne ka gani ta yi garo ku dai yanzu nan dai da kwana biyu kuna gane gaskiyar magana ta wallahi ka shedi kardiyata a ba wani ka shedi ni gaskiya ta ni gai mai da wurin murka muna kan ne ko lallami ne su baya samu ta hanyar rigima tunda zuciya na so kaga ai babu ni ba gardama in bayani zan sai nai salo har na sanyo hikima ni da kai so mun haɗa